Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu a yau. Bidiyon mu a yau shine mun kawo muku wani babban sirri a WhatsApp wanda mutane suka daɗe suna nema. Wannan muhimmin sirri ya ƙunshi abubuwa da yawa a cikin WhatsApp. Abu na farko, wannan hanya za ta baka dama a tura maka message ka karanta saƙon mutum ba tare da ya san ka karanta saƙon shi ba, ko kuma ya tura maka voice ko hoto ko bidiyo duka za ka buɗe ka karanta ka yi play amma ba tare da ya san ka buɗe ba. Sai abu na biyu kuma za ka shiga WhatsApp ka yi ta chatting ɗinka ba tare da wani ya ganka kana online ba, ko kuma ya ga lasting ɗinka lokacin da ka sauka, ko da baka kulle lasting ɗinka a cikin WhatsApp ba. Sannan kuma bugu da ƙari, wannan hanya za ta baka dama ka karanta saƙo ko da bayan an goge saƙon ta WhatsApp. Idan ka shigo ta wannan hanyar za ka riga ka ga saƙon kai tsaye ta cikin wannan hanyar. Ba tare da mun ɓata muku lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Ma ɗan uwa, muna tunatar da kai, in baka danna mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, saboda daga zarar mun sa bidiyo za ka samu bidiyon kai tsaye. Sannan muna roƙonka ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Mun ajiye link ɗin wannan application a description ƙasan bidiyon. Daga zarar ka zo ka taɓa nan ƙasan bidiyon, zai kai ka, da ka taɓa link ɗin zai kai ka inda za ka yi downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Za ku ga mun rubuta wannan shine link ɗin application ɗin. Yawa, bayan ka sauke application ɗin akan wayarka kamar yadda muka nuna, za ka ga application ɗin ya zo cikin jerin application ɗinka na waya. Daga zarar ka zo ka taɓa shi, kamar yadda kuke gani gashi nan on scene chat, to da farko zai nuna maka notification access gashi nan a kunne, ga kuma gurin storage access nan, sai ka zo ka kunna gurin storage access. Zai ce ma allow on scene online status to access photos, media and file on your device, sai ka danna allow. Wato gashi nan da kuke gani zai nuna maka da wani yare kake so. Gashi nan kamar yanawa a yanda yake English turanci, sai ka zo ka danna next. Yawa, gashi nan zai zo maka wani frequently asked questions, sai ka zo ka danna next. Kada ka danna allow, zai nuno maka wannan notification din na talla. Idan baka so za ka yi remove ad ko kuma no thanks, amma mafi sauki za ka zo ka danna gurin cancel din nan daga sama. To da kike nan ya cire maka tallan gabaki daya. To kamar yadda kuke gani, wannan duk saƙuna ne na WhatsApp. Kamar yadda kuke gani, saƙuna ne nan yanzu duk wanda aka turo min, kuma duk wanda ka buɗe saƙon shi ta nan ka karanta, to ko ya shiga WhatsApp ɗin shi ba zai san ka buɗe saƙon shi ba. Nan kuma media ne, kaman ga hotuna, nan gurin videos, nan gurin audios. Ga audios nan da aka turo min, kuma ko da ka ji audio ta nan, mutum ba zai gane cewar ka ji audio shi ta can ba, ka buɗe shi. Haka videos, haka hotuna, haka ko da nan gurin status. To nan gurin status ɗin nan duk gaba ɗaya da kuke gani, za ka iya download na status, kuma ko ka buɗe status ɗin mutum ma ba zai san ka buɗe status ɗin shi ba. To ta wannan hanya insha Allahu za ka duk abin da kake so, kuma mutum ba zai ganka kana online ba, ba zai ga lokacin da ka hau online ba, kuma ba zai san ka sauka daga lokacin da ka sauka daga online ba. Mun gode da kasancewa da mu, muna kowa fatan alkhairi. Sannan muna tunatar da kai, in baka danna mana like ba, ka danna mana like, sannan ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, saboda daga zarar mun sa bidiyo ka samu bidiyon kai tsaye. Mun gode.